Affiliate marketing hanya ce da ake amfani da ita a yanar gizo wajen aikin kamasho. Wato kamar yadda muka sani cewa ana aikin kamasho a zahiri, yanda mutum zai gayyato maka wani customer kai kuma ka bashi wani abu, to haka yake a yanar gizo ma. Affiliate marketing ko kuma affiliating ko kuma affiliate program duk kasuwanci ne wanda ake yi da ke nufin kamasho. Misali, idan yanzu ka zo neman mota, ina yawan bada misali game da wannan saboda abu ne wanda mun saba ganin shi kullum. Idan ka zo hawan mota, za ka je ka tasha ka shiga, so NURTW za su sama maka mota. Idan ka hau shi kenan sai direban ya tashi, so su kuma idan suka tashi wannan direban nan sai ya sallame su wani abu. To kaga kenan wannan shine abin da suka samu, wannan commission su ne suka samu wannan abu. Ko kuma sai aka gina wani kamfani, sabon kamfanin siminti, sai aka ga cewa kana da damar da zaka iya gayyato mutane su shiga wannan kamfanin su zo su musu ciniki. Sai aka ce to duk lokacin da ka gayyato wani mutum daya ya zo ya cinikin buhu daya, 1,000, to a cikin 1,000 nan kana da kaso, misali a ce kaso 10, kana naira 100. to haka za a yi, in aka siyi buhu 10 kana da 1,000. to wannan shine commission ka, kaga kana gayyato musu mutane suna siya. To a yanar gizo ma wannan irin wani aikin kasuwancin commission shi ake kira affiliate marketing. Akwai kamfanoni da yawa inda ake sayar da sayarwa cinikayya, waɗanda suke buƙatar cewa su yi amfani da mutanen da suke da yawan jama'a, wato influencers, inda za su iya gayyato musu mutane su musu ciniki, su kuma su ba su commission. Irin waɗannan kamfanonin sun haɗa da irin misali irin su Konga ko Jumia ko Amazon da makamantansu. Suna nan dai, akwai su irin su GoDaddy, masu Bluehost, duk suna yi yanda za su baka damar da za ka gayyato mutane su kuma su biya ka kamasho. Wannan shine abin da affiliate marketing ya kunsa kuma yake nufi.